Wadda ma ba bacci kike yi ba? Yi wallahi, ina karatun exam ne. Ba kuwa muka yi? Matan yayan kici. Au, matan yaya? Shine ko gaisuwa babu? Haba Zakiya, ni fa matar yayan kici. Ai ke ya kamata ki gaishe ni. Au, iye. Wato har kin samu bakin magana? To ba za ta gaishe ki ba, dan ban ga abin da kika fita ba. Da ba san asalin ungulu ba, sai a ce daga Masar take. Ke, ni ne mahaukaci? Dan kin rena mun hankali ni ke gaya mahaukaci? Tsohon ki ne mahaukaci, kin baro shi a gida. An faɗa maka mahaukacin mugu a zalimi bawan Allah. Wallahi idan baka tsaya ka sauke shi ba kai ma sai ya dawo kanka a zalimi. Yan renin hankali, yan renin mutum ne banza mutum ne wa bikin isa. Hafsa tambaye ki nake, kin yi min shiru. To me zan zauna in yana ta ciman mutunci? Dan Allah ki haƙuri Hafsat. Wallahi ni ma ban ji daɗi abin da ya faru ba. Wallahi Taufik da na san abin da tsohuwar nan za ta yi man kenan wallahi babu abin da zai kawo ni gidan. Kin ga Hafsa ba na so. Ya kamata ki sassauta kalamanki. Tsohuwa ta ce fa kike faɗar irin wannan magana. Wallahi malam ba mijina bane wannan mutumin ba abin da ya haɗa ni da shi. Zan zo gida haka kike faɗa zan zo gida. A hanya ya ganni kawai ya Allah zai kashe ni da Allah ka tada mashin mu tafi zai kashe ni. Ban da dan shaye-shaye. Ni nake shaye-shaye ni ko sigari ban ko gora ban taba ci ba. Komai nisan jilifa kasa zai sauka. Na fi ki rashin mutunci wallahi ba zan zauna kai. Wallahi yau na lahira sai ya fi ki jin daɗin yayi abin arziki wallahi. Kai ki rashin mutunci wallahi. Da sai na sumar da ke a gurin nan na tattaka ki wallahi. Wallahi duk abin da ka min sai na rama wallahi. Kai ya haka. Allah malama ban ma san munafurci ina ruwanki da. Ya saka ce babu ruwana ina garin barna ka ce babu ruwana. Me yake faruwa ne? Je ba ke ce amare da aka kawo mu shekaran jiya ne? Ni ce wallahi tun da aka kawo ni gidan shi yake duka na. Duka. Malam ko ba auren soyayya kuka yi bane? Wannan auren dole aka muku. Allah kiyo mutane shiru auren soyayya muka tana so na ina son da.